Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da sake haɗuwa da ku a yau a cikin wannan bidiyo. ‘Yan uwa yau bidiyon namu zai bayani akan yadda ake haɗa poster. Ba tare da wani ɓata lokaci ba mu shiga zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani wannan ita ce fuska ta application mai suna Pixel Lab. Da fatan kowa ya mallake shi. Idan baka mallake shi ba ma, ka duba description na wannan bidiyon, da mu sa maka link ɗin bidiyon domin ka shiga kai downloading ɗinsa. Kamar yadda kuke gani bayan ka yi downloading ɗinsa, farko idan ka taɓa shi ka buɗe shi zai kawo ma fuska kamar haka. Bayan ka zo nan za ka danna mar allow. Bayan ka danna sai ka zo nan a wani waje nan da aka sa alamar delete, sai ka goge wannan rubutun. Bayan ka sa sai ka zo ka zaɓi adadin kalar da kake so ka sa wa background ɗin. Ga wani waje nan wajen sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zo nan yanda aka sa kalo ɗin nan. Bayan ka taɓa sai ka zo idan kalar gradient kake so gata, kaga sama fari ƙasa kore ko wani haka dai gata, sai ka zaɓa duk wacce kake so sai ka sa. Idan kuma kawai normal kala guda ɗaya kake so sai ka taɓa wajen kalo ɗin nan. Bayan ka taɓa gashi nan, in baƙa kake so, in fara, in ja, ruwan foda gata nan, sai wacce kake so sai ka zaɓi wacce ta ma. To mu bara mu ɗauki wannan. Bayan ka taɓa sai ka zo nan wajen sai ka yi good. Bayan ka taɓa kamar yadda muka bayani a wancan satin, mun ce kowa ya cire background a hotonsa. Misali bayan ka cire za ka zo nan wajen sai ka taɓa. Bayan ka taɓa ga wani waje da aka sa import, shi ma sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zo sai ka zaɓi hoton da kake so, hotonka, hoton da ka cire mar background ɗin kenan, sai ka taɓa kamar haka. Sai ka zo kamar nan gallery in ba gan shi a can ba, sai ka duba cikin foldodinka sai ka zaɓi hoton da kake so. Kamar yadda kuke gani gashi nan wanda muka cire masa background. Akwai wanda muka yi dama na remove BG, akwai kuma na photo room, sai kuma na eraser nan shi ma yana cikin nan. To sai mu taɓa misali guda ɗaya. Bayan ka taɓa sai ka zo ka ƙara taɓa shi wannan. Bayan ka taɓa shi ne zai kawo ma fuska kamar haka. Sai ka zaɓi iya yanda kake so hoton poster ta fito da shi. Sai ka zo nan sai ka seta iya adadin yanda kake so hoton kai fito. Bayan ka yi haka sai ka zo nan ga wata alama ta good, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zo nan wajen sai ka jawo shi haka domin kai expanding ka ɗan ƙara girmansa kamar haka. Bayan ka taɓa kamar haka sai ka zo ka daidaita ka ajiye shi iya yanda kake so. Bayan ka gama saita shi yanda kake so, sai ka zo nan ga wata alama a nan. Bayan ka taɓa sai ka zo ka taɓa wannan alamar kwaɗon domin ka kulle shi. Ita wannan alama ta kwaɗon alama ce da idan ka kulle, yanda ko da ka zo ka taɓa haka ba zai taɓu ba. Yanzu kun ga yanzu haka ina taɓa amma ba zai taɓu ba. Amma kana zuwa kana taɓa nan wajen, kana zuwa ka dawo nan wajen alamar kwaɗon ka buɗe shi kamar haka, to kun ga kana taɓa zai taɓu. To amma in dai ka ajiye hotonka, in dai ka ajiye shi sai kuma ka zo nan ka taɓa, sai ka zo nan ka ƙara kulle shi, to ko da ka taɓa ba zai taɓu ba. Ka rufe abunka kenan. To don haka sai mu saita shi yanda muke so. Kamar yadda kuke gani gashi nan mun saita, sai mu zo nan ɗin mu taɓa, sai mu zo nan ma mu danna alamar kwaɗo sai mu kulle. Kamar yadda kuke gani gashi mun kulle. So bayan nan me zamu yi? Sai mu zo nan ga wani waje nan wajen A ɗin nan sai mu taɓa. Bayan mun taɓa ga wani waje da aka sa text, ko kuma ka zo nan za ka iya zuwa nan sai ka taɓa haka, sai ka zo wajen text sai ka yi haka. Sai nan ma sai ka zo nan, ko kuma ka zo nan ka yi double click sai ka goge wannan rubutun sai ka sa abin da kake so. Mu misali yanzu bara mu sa jagoran talakawa, jagoran talakawa kamar haka. Bayan ka taɓa sai ka sa, sai ka zo wajen OK nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zo nan sai ka ja shi domin ka expanding ɗinsa iya yanda kake so. Bayan ka sa za ka zo nan sai ka ja nan haka, ka ja shi haka. Nan ma ka ƙara ja haka. Ga wani waje da aka sa kalo
sai ka zaɓi kalar da kake so ka sa rubutun, sai ka zo ka ɗan ja sama haka. Bayan ka ja sai ka ja haka, ka ja, sai ka zaɓi kalar da kake so. Duk ga nan kaloli sau ta saka ma. Bara mu ɗauki wannan ko ruwan ɗorawa. Bayan ka ɗauka kamar haka sai ka yi good, sai ka ƙara dawowa, ka ƙara jawowa, ka ƙara jawowa, sai ka zo nan ga wani waje da aka sa font, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka zaɓi kalar rubutun da kake so. Ga nan kalar rubutu da yawa, yawan da kake so. Mu bara mu ɗauki wannan. Bayan ka taɓa ka zo nan wajen OK, sai ka yi good. Bayan ka taɓa ga wani waje da aka sa bold, idan kana so za ka ƙara wa rubutun girma za ka taɓa nan. Kun ga rubutun ya ɗan ƙara girma. Idan kana so rubutun ka ɗan zama italic ya ɗan kwanta, sai ka taɓa wannan I ɗin. Kun ga kamar haka gashi ya kwanta. Idan kuma kana so ka samar underline, amar underline sai ka taɓa wannan U ɗin. Kun gani? In kuma kana so ka yi delete ɗinsu gaba ɗaya, sai ka zo wajen T ɗin nan sai ka cancel kamar yadda kuke gani. Amma mu bara mu samar ya ɗan yi italic ɗin. Kuma yadda kuke gani nan ya ɗan kwanta, sai mu zo nan wajen good sai mu taɓa. Bayan ka taɓa kamar haka ga wani wajen background, nan wajen za ka iya samar background in baƙi ne. Kun gani? In baƙi ne za ka iya samar baƙin background. In kuma wannan, amma mu ba za mu samar background ba, sai mu cire marko. Kun gani mun cire. Ga wani waje da aka sa stroke a nan kuma za ka iya taɓawa sai ka kunna wannan makunnar. Kun gani ya ɗan yi gefe-gefensa ya ɗan yi baƙi. In kana so ka ɗan ƙara girman baƙin, ga wani waje a nan wajen sai ka ɗan ja abin haka. Kun gani? Kun gani? Sai yanda muke so. Kun gani? To bari mu bar shi haka. Bayan ka gama sai ka zo nan wajen alamar good ɗin sai ka yi good. Bayan ka yi good sai ka zo sai ka ja shi. Shi ma sai ka saita shi yanda kake so. Misali, bara ku ga wani abu. Yanzu misali sai ka zo nan sai ka ja shi haka. Ya zo nan ga wani waje da aka sa relative position. Bayan ka zo sai ka taɓa shi haka. In a tsakiya kake so ya zo, sai ka taɓa wannan abu. Kun gan shi ya tsaya, dai tsaya a tsakiya, dai sai ta mara kansa. Kun gani? In kuma kana so ya zo ta ƙarshen can, zai zo. In ta ƙarshen nan, in ta ƙarshen sama ne, in ta ƙarshen ƙasa ne, kun gani? In kuma ta tsakiya ne, to sai ka zaɓa yayin da kake so. Yanzu kuma yanda kuke gani za mu bar shi a nan. Sai mu zo nan alama ta good sai mu taɓa. Bayan ka taɓa shi ma sai ka koma wajen da ake kullewa, sai ka kulle shi. Kun ga shi ma mun kulle shi. Sai ka dawo nan ga wani waje nan. Amma misali ga nan za ka iya sawa ka zo nan wajen text kamar haka, sai ka yi double click a nan wajen, a nan, ko kuma ka taɓa nan, ka taɓa nan alamar pencil ɗin nan, sai ka ƙara wannan taɓa alamar pencil ɗin. Sai goge rubutun da yake jiki. Za ka iya sawa 2023 misali. Bayan ka sa ka jawo ka ɗauko shi da hannunka. In kuma ba ka iya ba, ga wannan aron na gaya muku, za ka iya sa shi a ƙasa, za ka iya sa shi a sama, za ka sa shi a gefen can, ko kuma a tsakiya. Kun gane? Za ka iya sa shi a tsakiya. To amma mu ta can za mu sa shi. Sai mu ɗauke shi da hannu, za ka iya kamawa da hannunka kai shi. Nan kuma gashi, shi ma in ka taɓa nan za ka iya rinƙa iya ɗan ƙara mar girma kamar haka. Kai ka ƙara mar ka kai shi yanda kake so, aro ne. Bayan nan sai ka jawo abun, waɗannan abubuwan ga wajen kalan nan kamar yadda kuke gani nan. Sai ka zaɓi kalar da kake so ka samar. Mu yanzu za mu iya samar kowace kalar da muke so, amma ba za mu bar shi a baƙar kala. Bayan ka sa baƙar kala kamar haka, sai ka ja, sai ka zo nan wajen font ɗin. In kana so ka gyara rubutun, ka canja rubutun kamar haka, za ka iya sama. Kun ga mun canja rubutun. Kana so ka ɗan ƙara musu girma gashi. In kana so ka zama italic ko underline ko kuma wani abu da za ka iya yi, amma mu a haka zan bar shi. Sai ka zo nan alamar good ɗin sai ka taɓa. Bayan ka taɓa za ka iya zuwa wajen background ɗin nan. Bayan ka taɓa sai ka zo ka danna wannan alamar makunnar. Bayan ka taɓa kamar haka sai ka zaɓi kalar da kake so. Sai ka zaɓi kalar da kake so ka sa. Sai mu zaɓi kalar da muke so. In gradient ne ma gata. Sai ka zaɓi kalar da tama. Yanda kuke gani bara mu ɗauki wannan kalar. Sai mu zo nan ga wani waje, in ka ja shi ƙarshe ga wani waje da aka sa radius, sai ka ɗan yi haka. Domin ƙarshen ya ɗan yi kwana. Bayan ka gama ga wani waje da alamar good sai ka taɓa. Bayan ka taɓa alamar good
sai ka jawo shi in kana so ka ɗan ƙara rubutun stroke sai ka taɓa nan ma ka ɗan buɗe. In fari ne kun ga gashi mun ɗan samar fari sai ka taɓa alamar good shi ma sai ka ƙara jawowa abun ka nan ka jawo sai ka taɓa wannan position ɗin sai ka daidaita iya yanda kake so abun ka ya fito kamar yadda kuke gani. Bara mu bashi haka sai mu yi good. Bayan mun yi good sai mu ƙara komawa sai mu kulle kamar haka kun gani. Jagoran talakawa 2023 za ka iya kai shi duk yanda kake so. So gashi dai yanzu mun kulle. Bayan nan idan ka ɗauko hoton lema za ka iya zuwa Google ko Chrome ko Opera ko wani abu kai searching ɗin lema haka kamar ta PDP ko kuma abun tsintsiya ko kuma wani tambarin da kake so sai ka sa. Mu da yake dama ina da hoton PDP a wayana sai in zo nan wajen import. Kar ka manta in za ka ɗauko wani abu a cikin galerin ka ga wani waje da aka sa import shi da ka ringa taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zaɓi folder da kake so sai ka ɗauko hoton da kake so. Misali ni gashi hoton lema idan na ga dama zan iya ɗaukan hoton lema kamar haka. Zan iya sawa kamar haka kun gan shi. Ina so in rage mar opacity da ka iya zo ka ja nan ga wani waje da aka sa opacity a nan sai ka taɓa haka domin ka ɗan rage mar haske idan kana so. In kuma baka so za ka iya barinsa da haskensa kamar yadda kuke gani sai ka zo ka zaɓi yanda ya ma sai ka ajiye shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka taɓa sai ka zo nan wajen good sai kuma ka zo nan wajen sai ka ƙara kulle shi ma domin aikin ka ya tafi successful. Bayan ka gama za ka iya zuwa ka zo wajen shapes nan again. Bayan ka taɓa sai ka zo ga wani waje nan kenan. Bayan ka taɓa shi ma sai ka zo nan sai ka ɗauko wannan cycle ɗin misali. Bayan ka ɗauko wannan cycle ɗin sai ka zo nan sai ka jawo ƙasa ga wani waje da aka sa stroke width. In kana taɓa za ka ga baƙi yana ɗan ƙaruwa baƙin gefe kun gani. So bayan ka yi sai ka rage mar girma sai ka zaɓi size ɗin da kake so. In ya ma haka in za ka rage ka ɗan rage. Misali bara mu bashi haka mu taɓa wannan alama ta good ɗin. Bayan mun taɓa wannan alama ta good ɗin sai mu zo nan kamar nan da kuke gani sai mu ajiye shi kuma sai mu kulle shi. Bayan ka kulle shi sai ka dawo nan wajen text sai ka zo text nan ka taɓa. In ka ga dama na faɗa muku nan wajen kan text ɗin za ka iya double click da kuma ka iya zuwa nan ka taɓa alamar pencil ɗin nan. Bara mu yi double click a nan gashi mun yi double click za ka iya sawa bold ta zaɓe kenan. Bayan ka taɓa ka sa bold sai ka ɗauko bold ɗinka sai ka kawo ta nan. Bayan ka kawo ta nan sai ka zo nan ƙasa sai ka ja wani abu sai ka ja shi sai ka zo ka zaɓi kalar da kake so sai ka zaɓi kala. Misali bari mu ɗauki wannan jar kala. Bayan ka taɓa sai ka zo nan sai ka yi good. Bayan ka yi good sai ka zo nan font ɗin sai ka zaɓi font ɗin da kake so ka sama. Misali bari mu ɗauki wannan font sai mu taɓa OK. Bayan ka taɓa OK sai ka zo wajen stroke ka ɗan ƙara ma stroke da abun ya ɗan fito. Bayan da kuke gashi nan mun ɗan samu stroke ka dama za ka ɗan iya rage shi ka ɗan iya girmansa sai ka jawo shi sai ka zo wajen wannan position ɗin sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa sai ka zo ka sa abunka a ciki kamar yadda kuke gani. Sai ka saita shi kawai sai ka ajiye shi. Misali yanzu ka fara shi haka sai ka ƙara shi ma ka koma sai ka kulle shi kamar yadda kuke gani gashi mun kulle. So me zamu yi? Za ka iya zuwa wajen text ɗin nan kamar yadda kuke gani kai haka sai ka ƙara dawowa nan wajen shi nan wajen shapes ɗin sai ka taɓa. In ka ga dama za ka iya kama nan wajen ka ɗan ja sama haka ka ja shi sama kamar haka. Za ka iya kama nan wajen nan kuma ka ja shi haka. Bayan ka ja kamar haka sai ka daidaita shi da yanda kake so. Sai ka zo nan ga wannan line na farko radius sai ka ɗan mar haka kun gani kwana ya ɗan yanka sai ka ɗan ja sama ka ɗan ja ga wani waje da aka sa stroke width gefe kun ga mun ɗan samar baƙi. Idan wannan kalar ba ka son ta farko sai ka dawo nan sai ka zaɓi kalar da kake so ka sa a wajen
misali bari mu ɗauki wannan kalar. Sai mu ɗauka, in muka ɗauka sai mu yi alamar ku, sai mu ɗauko wannan mun ga dama sai mu sa shi a nan. Yanda kuke gani sai mu daidaita shi yanda muke so. Bayan mun taɓa shi ma sai mu je sai mu kulle shi, sai ka sa sunan mutumin, sai ka zo nan wajen A ɗin kamar yadda kuke gani sai ka taɓa text, sai ka double click a nan, sai ka sa sunan mutumin. In Buhari ne za ka iya sa Buhari, Muhammad Janar Muhammadu Buhari. Nan za ka iya sa Honorable kamar yadda kuke gani, sai ka sa misali Khalid Muhammad. Wannan hoton wani abokina ne kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa, sai ka kawo rubutun yayin da kake so. Bayan ka kawo sai ka ja nan, ka ja nan, sai ka zaɓi kalar da kake so sai ka sa, amma bara mu bar shi a fara. Sai ka ƙara jawowa nan, ka ja, sai ka ɗan ƙara mar girma. Bayan ka ƙara mar girma sai ka zo nan, sai ka wajen stroke, sai ka ɗan ƙara mar stroke, ɗan ƙara mar baƙi kamar haka. To bayan ka sa kamar haka sai ka je ka kai ma ka ɗan kulle shi. Bayan ka saita shi a yanda kake so ka sa, sai ka kulle shi. Sai ka ƙara dawowa wajen text ɗin, sai ka taɓa kamar yadda kuke gani, sai ka sa misali for President of Nigeria. Gashi mun sa for President of Nigeria. Sai mu ɗauko sai mu kawo shi nan ƙasa, sai mu jawo nan haka. Bayan ka jawo sai ka zaɓi kalar da kake so, in baƙa kake so gashi sai ka yi good. Bayan ka taɓa sai ka zo wajen font nan, sai ka zaɓi font ɗin da kake so, sai ka sa. Bara mu ɗauki wannan font ɗin. Bayan ka taɓa sai ka zo nan a wani waje da aka sa spacing, sai ka ɗan yi haka, ka ɗan expanding ɗinsa kamar yadda kuke gani. Bayan ka gama ka zo nan sai ka yi good kamar yadda kuke gani. Gashi for President. Kun ga nan da poster ta haɗu. Idan kuma baka son kai wannan abun, za ka iya zuwa ka zo nan, duk abin da baka so kuma ko za ka canja za ka iya taɓa nan. In gogewa za ka yi ka goge, duk abin da baka so za ka goge. Misali yanzu ku ga, bara na goge hoton. Kun ga yanzu kamar wannan ai shine hoton ko anan. To misali ga wajen delete, bara na taɓa, kun ga hoton ya gogu. To sai kai mantuwa, sai ka rasa ya za ka yi, kana so ka dawo da hoton. Ga wani waje alama ta redo, ta dawowa da abu. Kun gani kana taɓa kamar haka, kun ga hoton ya dawo, kun ga hoton ya dawo. To haka za ka yi a 'yan uwa. Sannan bayan nan in kana so kai saving ɗin hoton, ga wani waje nan da aka sa alamar saving. Bayan ka taɓa kamar haka sai ka zo saka save as image. Bayan ka taɓa save as image sai ka zo nan ga yana save to gallery, sai ka saving ɗinsa. Idan baka son wannan abun, wannan kalar abun, za ka iya zuwa ka taɓa nan. Kun ai shine wannan abun ko, to sai mu goge shi kamar haka. Za mu iya zuwa sai mu zo nan wajen kamar yadda kuke gani. Su ma wannan Muhammad da waye ɗin sai mu goge shi Muhammad for President. Kun gani kamar haka. Sai mu zo nan wajen sai mu taɓa shapes ɗin nan, sai mu yi haka. Da kuke gani sai mu sa wannan arrow kamar haka, sai mu taɓa good, sai mu zaɓi kalar da muke so, sai mu samar kala. Sai ka zaɓi dai duk kalar da kake so sai ka samar. Misali bari mu ɗauki kalar nan irin tasa. Bayan ka ɗauka sai ka jawo, sai ka jawo, sai ka zo nan wajen shadow. A ranar da aka sa shadow ka ɗan taɓa haka, shi ma shadow sai ka zaɓi kalar irin wannan. Don abun naka ya ɗan fi tafiya sai ka sa, sai ka zo nan don ka ɗan ƙara mar gani kamar haka. Sai ka zo nan sai ka yi good, sai ka shi ma sai ka je sai ka kulle shi. Kun gani sai ka ƙara zuwa sai ka sa, sai ka sa honorable misali Khalid Muhammad. Sai ka ɗauko rubutun ka yadda kake so sai ka kawo shi nan. Bayan ka kawo shi sai ka zo sai kalar bara mu bar ta haka ita ma,
sai ka zo nan wajen bold sai ka ɗan ƙara mai girma, sai ka zo wajen stroke shi ma ka ɗan ƙara gefen baƙi yadda kuke gani, sai ka ɗan ƙara kalar baƙi, sai ka yi sai ka je sai ka kulle, sai ka dawo sai ka ƙara rubutu for president misali for president of Nigeria, sai ka taɓa boost, sai ka zo nan ƙasa sai mu ɗan rage rubutun kamar haka. Yanzu sai mu zaɓi kalar da muke so, bara mu samar baƙar kala kamar haka, mun samar baƙar kala, sai ka zo wajen font sai ka zaɓi font ɗin da kake so, sai ka zaɓi font ɗin da kake so. Bara mu ɗauki wannan font ɗin, in ka ga dama ga waje da aka sa spacing nan sai ka taɓa, sai ka ɗan expanding ɗin rubutun. Bayan ka gama sai ka zo sai ka daidaita yadda kake so ka sa abun wanda kuke gani, misali gashi mun sa. Bayan ka gama za ka iya haka sama haka gani. Sannan idan kana so ka ɗan sa irin sunanka hakan nan, misali kamar mu yanzu sai mu zo nan sai mu taɓa, sai mu sa design by me za mu sa, kaga sai mu sa Gwaninci TV, kamar misali haka design by Gwaninci TV. In ka ga dama za ka iya sa number wayarka, in ka ga dama za ka iya barin sa haka, kuma misali sai mu haka. Bayan ka sa, kana so ka ɗan sa saboda wani in ya gani ma zai kira ka ya ce kamar ya biya ka tura ma, kamar yadda kuke gani. Sai ka jawo nan, ka jawo nan, ka jawo ga wani waje da aka sa rotate, sai ka taɓa, sai ka yi kun gani, sai ka rotate ɗin shi rubutun kenan. Bayan ka gama sai ka ɗauko rubutun, in anan za ka sa, in anan za ka sa, bara mu sa shi anan, sai ka zo wajen rotate, sai ka taɓa rotate, sai ka zo nan ka kama taɓa wani abu ka ɗan jajja haka kamar yadda kuke gani kamar haka. Kun kamar haka sai ka ajiye shi, sai ka je ka zaɓi kalar da kake so. Mu samar baƙa, in za ka ɗan ƙara mar, in za ka canja rubutun sai ka sa duk rubutun da kake so za ka iya canjawa. Yanzu haka sai mu zaɓi rubutun da muke so. Yanzu bara misali ba mu sa wannan, bayan ka sa in za ka ɗan ƙara mar girma sai ka ƙara mar, shikenan. Bayan ka gama in za ka yi saving ɗinsa, an nuna ma yadda ake save, sai ka zo nan wajen done, sai ka taɓa nan shi ma save as image, nan ma sai ka taɓa save to gallery. Yadda kuke gani hoton mu yayi save. A ƴan uwa nan muka kawo ƙarshen bidiyon, sannan sai mu haɗa bidiyo na gaba. Mun gode. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.